wannan ita ce indomie chicken pepper soup, ita ce ainihin taliyar indomie original. Wannan shi ne asalin indomie original. Ni na ce na san ita ce indomie original. Za ku ganta da ɗan yajinta, za ka ji kamar an sa nama ko da baka sa ba, an wakilta maka naman a ciki. Ta da cewa an su gairu a nan sai na ce to bari in ɗan gangaro wata kalmar sai dan taba. An hoto da shi.